kin sani. Ji gudu mai sa gudu a cikin duniya masoyi na ɗaya ne, kowa ya sani. Soyayya Tabbas zuciya tana so ki ji zantuka, ko da kin aminta ke ce sanadin haka. Zan fada gwagwarmaya ne ke zarraka, na rinse kula da ke shi ne warraka. Inda kin aminta ke ce zan sadaka, na sani. tabbas furucin karasa kwakwalwa yake, har ka sajuwa ɗauka na take. Mai zai sa na bar ka kai kusa dauki kake, na san zuciya ta aiko sako take. Ni zan far maka, ni zan cin maka, ai ka sani. Sannu ainiya na ce mai canjin kala, komai nai akan kike ce kika zamsada. Na dau alkawar da ke dai ni zan kula, kan kaunar ki zana jure duka da budala. Na yi farin ciki da samun ki masoyiya. Aya. Na san ka fahimci kalmar soya take, to mai tsaya na ka ce ni ɗaya karke. Ka san furucin so kura daɗi yake, daga an ce zama ba a zancen rake. Ba na yin fushi da kai mai suna rake. Soyayya Maza ta so masoyiya bi soyayya, ni da kai na aminta tun da ma ka jiya. kalmomin da ke kafarta mun ke iya. Dai na saka ni kar da ruhi yayi haɗiya. Shakurmin kimi da ke dai na kan tutiya, ke ma kin sani.